Je ki abin ki giwar mata, hajiya baki san tsoro ba. Gimbiya na ja a tufa, tanda muke Allah ya tsare ki. Je ki abin ki giwar mata, hajiya baki san tsoro ba. Gimbiya na ja a tufa, tanda muke Allah ya tsare ki. Je ki abin ki giwar mata, hajiya baki san tsoro ba. Gimbiya na ja a tufa, tanda muke Allah ya tsare ki. Je ki abin ki giwar mata, hajiya baki san tsoro ba. Gimbiya na ja a tufa, tanda muke Allah ya tsare ki. Ya kalo kuna Allah ninka salati kullum kulliya. Hajiya bata san tsoro ba. Kun zababban nan na kaɗan abu dalla da baya ƙarya. Sai ta Allah ba ta mutum ba. Sanya da sahabbai nasa alai nasa a turba bai ɗaya. Hajiya na ja ikon Allah. Sanya da SM hikima mai waƙar hajiya na ja'atu giwar mata. Jeki abin ki giwar mata, hajiya baki san tsoro ba. Gimbiya na ja a tufa, tanda muke Allah ya tsare ki. Bara na juya na kai da uwar mu hajiya na ja ikon Allah. Hajiya bata san tsoro ba. Mun haƙura har da mutunci babu kamar ta baiwar Allah. Sai ta Allah ba ta mutum ba. Kama daga kan addini ba ta wasa kogun sallah. Hajiya na ja ikon Allah. Allah wani ke roƙa ya kare ki sharrin makiya dai ki zamto kin musu rata. Jeki abin ki giwar mata, hajiya baki san tsoro ba. Gimbiya na ja a tufa, tanda muke Allah ya tsare ki. Suna zaton wata a makera ga ta masa gaba sai yi zato ba. Hajiya bata san tsoro ba. Hajiya na jaban adalci kaf matan kana babu irinta. Sai ta Allah ba ta mutum ba. Mamar mu hajiya na kin zamo gargami wanda karfe. Hajiya na ja ikon Allah. Ya abinci dole su bar kidan sun san ke ce kuma mafita. Su san ke ce kuma mafita. Jeki abin ki giwar mata, hajiya baki san tsoro ba. Gimbiya na ja a tufa, tanda muke Allah ya tsare ki. Dole in gode wa Ubangiji da shi ne ya yi mini baiwa. Hajiya bata san tsoro ba. Shi ya so na yi wannan waƙar gata a yanzu ina rerawa. Sai ta Allah ba ta mutum ba. Wake hajiya na ja wadda ba ta halin rowa ba. Hajiya na ja ikon Allah. Da abin ki isha sha'anin ki ba mai ja miki dai babata. Sannu dai mamata. Jeki abin ki giwar mata, hajiya baki san tsoro ba. Gimbiya na ja a tufa, tanda muke Allah ya tsare ki. Bara na gaida dai babana ango a gurin hajiyata. Hajiya bata san tsoro ba. Baba Abdulhadi namu lakabinsa dai ɗan tata. Sai ta Allah ba ta mutum ba. Kainuwa da shan Allah kake dan kayi kuce gun kyauta. Hajiya na ja ikon Allah. Kana da halarci mun sani ba ka zagi abban Yasmin. Sannan abban na ja'atu. Jeki abin ki giwar mata, hajiya baki san tsoro ba. Gimbiya na ja a tufa, tanda muke Allah ya tsare ki. Rabbi Allah ni zan roka ya ji kan dai babata. Hajiya bata san tsoro ba. Hajiya Zainab kenan da ba ta shari ko ko mugunta. Sai ta Allah ba ta mutum ba. Mai halin alkhairi ce ta tafi amma ana ta yabanta. Hajiya na ja ikon Allah. Ya Allahu gafarta mata dan manzo dan Aminatu ka haskaka duk kabarinta. Jeki abin ki giwar mata, hajiya baki san tsoro ba. Gimbiya na ja a tufa, tanda muke Allah ya tsare ki. Zana sakannin hajiya na ja ba zan bar su a baya ba. Hajiya bata san tsoro ba. Khalifa shi zan sa farko dan kirki bai gaje mugunta ba. Sai ta Allah ba ta mutum ba. Dukkanin makiya kuma naka Khalifa kai masu nisa zahiri. Hajiya bata san tsoro ba. Khalifa zuciyar kabara ta take dangi masu shaida. Sai ta
da shi bai san ƙarya ba. Hajiya bata san tsoro ba. Ga Umar yayana gaye ne ba zan ɓoye ba. Sai ta Allah ba ta mutum ba. Cika abinka ka sha sha'aninka sai dai ta Allah ba ta mutum ba. Hajiya bata san tsoro ba. A fagen ilimi kuma na sani Umar nan fannin kayo fice. Sai ta Allah ba ta mutum ba. Allah ya tsare ku masu sharri da sharri su ne makiya. Hajiya na ja ikon Allah. Allah ya ba ku dama don ku sakawa hajiya na ce. Hajiya na ja'atu. Cike abin giwar mata. Hajiya baki san tsoro ba. Gimbiya na ja'atu fatan da muke Allah ya tsare ki. Ya'yan hajiya na ja zana saba zan ɓoye ba. Hajiya bata san tsoro ba. Yasmin ce Mariya dai waƙar ki ba zan daina ba. Sai ta Allah ba ta mutum ba. Wai ina sahala na ja'atu gaida uwar girki yar baba. Hajiya bata san tsoro ba. Haidar na wafa Aliyu shi kwarawarsa yake bai ganju ba. Sai ta Allah ba ta mutum ba. Sai Shahid Abdulhadi kyuya wannan bai ma santa ba. Hajiya bata san tsoro ba. Wa ina Hanif yake dan kirki bai san zagi ba. Sai ta Allah ba ta mutum ba. Wa ina yar autar mata mama Zainab na gaida ta. Hajiya bata san tsoro ba. Mama Zainab yar kirki ce kun gabata hali na mugunta. Sai ta Allah ba ta mutum ba. Kun da can iyaye sun ba ku tarbiyya ku ne a sahun gaba. Hajiya na ja ikon Allah. Kun yi karatun addini har na bokon ma ba ku bar shi ba. A gaida ku yan baba. Cike abin giwar mata. Hajiya baki san tsoro ba. Gimbiya na ja'atu fatan da muke Allah ya tsare ki. Kun shaidan masallacin kura fakare ba zai je gumba. Hajiya bata san tsoro ba. Ita ko igiyar ragumi ta nesa da kasa ku yi duba. Sai ta Allah ba ta mutum ba. Mamar mu hajiya na ja ba ta yi kalar zagiwa. Hajiya na ja ikon Allah. Ta fushi kuma ba ta kufa ba tare da iyaye nata. Sanni dai babata. Cike abin giwar mata. Hajiya baki san tsoro ba. Gimbiya na ja'atu fatan da muke Allah ya tsare ki. SM hikima ne mai waƙar hajiya na ja a tukun sani. Hajiya bata san tsoro ba. Ban zagi ban kuma cuta ba na rena iyayen dai wani. Sai ta Allah ba ta mutum ba. Mu annabi har da ubangiji sallah biyar ce kullum zanayi. Hajiya na ja ikon Allah. To addu'ar fa iyaye a yau ni ta min magani babu mai sukata. Cike abin giwar mata. Hajiya baki san tsoro ba. Gimbiya na ja'atu fatan da muke Allah ya tsare ki. Domin ƙarin bayani 090 76 35 13 62